To fa, wai da gaske ne Rahama Sadau za ta fito a fim ɗin Indiya? Kamar yadda mutane da yawa da suka ga wannan hoton na Rahama Sadau da ita da wani fitaccen jarumin Indiya, mutane suka fara zargin cewa Rahama Sadau za ta fito a fim ɗin Indiya. Babu shakka mai sauraro ka san cewa dai Rahama Sadau tana taka rawar gani a masana'antar Kannywood, kamar yadda mutane da yawa suka ba ta lambar yabo akan hazaƙar da take wajen iya acting. Babu shakka a yanzun nan ne dai Rahama Sadau ta wallafa wasu hotuna a shafinta na Instagram wanda suke nuna alamun cewa za ta fito a fim ɗin Indiya. Kamar yadda mutane da yawa suka sa mata albarka, mutane da yawa kuma ba su sa mata albarka ba akan wannan abin da za ta yi. Mai sauraro ka san cewa dai duk abin da Rahama Sadau take a masana'antar Kannywood, mutane da yawa suna so, wasu kuma ba sa so. Kamar yadda ka sani dai mai sauraro, Rahama Sadau ma ta kasance mai aikata wasu ayyuka waɗanda ba su da kyau a masana'antar Kannywood. Kamar yadda a kwanakin baya ka san cewa an kama ta ta yi wasu hotuna waɗanda ba su dace ba sam. Kamar yadda aka yi mata last warning kada ta ƙara, inda ta ce in Allah ya yarda ba za ta ƙara ba. Mutane da yawa suna tunanin cewa in dai Rahama Sadau ta koma yin fim ɗin Indiya, iskancin da take a masana'antar Kannywood to sai ta fi a fim ɗin Indiya, domin ko fim ɗin Indiya ka san cewa har rungumar mace ake, babu komai a ciki. Mai sauraro ka san cewa dai duk abin da Rahama Sadau take yi tana cin albarkacin musulunci ne, domin kuwa da tuni an kore ta daga masana'antar Kannywood. A da ma an kore ta, dawo da ita aka yi. To mai sauraro, kai a tunaninka wacce iriyar shawara za ka ba wa Rahama Sadau? A tunaninka ta yi fim ɗin Indiya ko kuma kada ta yi? Wacce shawara za ka iya ba ta? To mai sauraro, ka yi mana comment a ƙasan bidiyon nan domin jin ta bakinka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. To mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Mun gode.